ina ke ina wanda ta wurgu sarki ya ce duk wanda ya haɗu da shi rike shi a haka rami gaba dubu a zura shi a ciki in dan sanda ne kuma commissioner of police ya ce duk dan sandan ne ya haɗu da shi da bindiga a hannunsa kada kyale shi sai harsashin sa ya kare ta da kansa da Allah fita ka bani waje. Oh yes auntie will come to that. Ina shi da dam kayan cikin sa ne suke shamar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu da ce ba za ka ya mutu. Gudu fa bullar ruwa gidan nan. To dan Allah tun kafin a samu matsala ku kokari ku sallami kan. Tiririn tukunya shi bai dafa ba ya kuma kashe wutar tukunyar. Yana da samun tagomashi da goyon baya daga manyan gidan. Ko bayan raina kar ka bari Hudu ya bar gidan nan. Bayan ta samu wakafi a kashin farko, shirin ya ci gaba da suna kamar haka dan yau a birni. Da na fita ne sai aka samu tsotsayi sai mai ya kare a mota sai na zaci matsalar kuɗi ce sai na zuba na 1000 da na tafi bai karasa da ni ba sai kuma karewa sai ne nazari akan 1000 nan maimakon kuma zuba man 1000 bai karasa da ni ba ko ya karasa da ni ya gida da ni sai na biya masu turi suka turo ni da 1000 na dawo saboda kar a yi bata 10 ɗaya bata gyaru ba. Dan yau an bata komar neman sa ya arci takari ya addabi birni ya addabi kauye wane ne shi? Gaskiya Hudu nake so wanda ake kira dan yau a garin nan. Dan yau mu shekaran da ta tafi mu ko yayin bare wata ne mu. Dan yau a birni. To ya sunana? Sunanka Hudu. Bibiya ta take kenan. Wallahi ba zai yi ba. Ni kuma ba wanda za ya sauyan suna da an zo yankin fulawa sai dai ni ɗaya ni kuma ɗan yau direba ne sunana na gama ƙauye da sharri na zo birni. Ce ƙaryar mai da martani ta ci ƙarya dama aikin gara ku ce man sanya ni ke faɗin cikin gida har baya dole da ni za a tahi komai ɗauri wayo. Tun ta kawai na tafi a mota na ganta a ciki a baya ta ka hura mun mari na bude ido na juyo na ganta kawai na ji garin ya koma kure sai ta zai koma ja sai na ji shiru da ina fara ganin kayuwa tsibi da Allah ina zaku Dan yau a birni. Yadda nake rankan jaudin nan me za a jingina da ni ayi? wani kafti ta ka fassara masa yaji Ni ke wanke fulawa har ta yi rasa tilas sai an bide ni ko na yi nisa dan ka ji kowa a bar shi kan aikinsa nan barin sai da ni ka bar cika kuri ni kuma ni ne direba sai na taso nike juya ta ko ina ina so ko alhaji baya ja da ni ko ya so ko indan ne ham sanya tsohuwa sauri. Wannan Allah tuba me za ta yi muni ko da zai bace ai ko wata da daga na ce da uwarta ya hakuri ba dinga shafa zuciya ruwa. Dan yau a birni ya samu nasarar shiga birni ya ci gaba da dasa ta'asarsa da karya tsari da ka'ida bisa dokar gidan. in ka dan Allah ka duba Allah ka ga Allah ka duba Allah akwai waka tangaya a rediyon mu a ba tangaya dan Allah ka duba Allah kawai kai ka duba Allah ka duba ba ne akwai a sayaro. AUK Entertainment kamfani mai nasarar fitar muku da shirin fina-finan barkwanci a kashin farko ya wallafa muku wannan shiri mai suna Dan yau a birni. Mashiryin shirin shiryawar Awwal Uba Kwakwatawa, tsatsefewa da fitar shirin Ahmad A Dorayi, ba ta umarnin shirin Nura Sharif. Dan yau a birni. Kyan ma ai yana da fasalinsa. Irin wannan kallo haka kamar Allah isa ba za mu sake haɗuwa ba. Abu ne sai ana gyagijewa ana sara shekaru. Wallahi ta ba sai na ga kin koma kamar yar shekara 20. Daga faɗan gaskiya sai ki ya zama ƙari. Dan mutum mai juya halin ɗaukar jinsin al'ada Kamar gudu kullum cin ayaba. miya
ina son ka wannan ke a har da wahala ka ba goggo ka bar shi wallahi Allah ko to ba komai nagode sai bar zumunci sun shirya shiri cikin yanayin shirin tambara dan ka da mata dina fa suwa ne kun fi karfin hukuma ne ba ko ban ma warkiya ne babu abin da ya dame ni ita fi fitina a kwance take duk mai tayar da ita Allah ya tsine masa wanzartuwar dabarun shiri yana da labarin suna akai a maka ture ka gatsiya sai ka rika wani magana won ke man na yi miki wan ture ka gatsiya daga kamfanin AUK Entertainment a daidaita sau karkare ni a daidaita sau akwai wanda suka je makama da a daidaita sau kai da sai ka tafi san kai ka je ka kare a mame ture ka gatsiya so idan ya sarka masoya a ko da yaushe ba sa so su yi rabewa jigo na rayuwa shine so a zuciya ake gane so kowa a rayuwarsa yana so tuni na riga da na shiga shaukin so jirgin so na hau wani lulawa ture ka gatsiya kakana fa na ba naira 20,000 na zance a kawo min kuma ta ce ba a kawo kuɗin auren nan gidan ba an mata aure aure na Allah wanda Allah ya ga dama da shi ake dole mu taba ganin wahalhalun duniya ya dame mu dole mu ga azabar bakin cikin alkali bacin ran ma'aikata dole mu ta ganin azabar wahalar mai ba amana sun zo da salo sun zo da siga cikin yanayin bukata mashin awwal uba kwakwatawa dama wannan tsohon da ya kawo kuɗin aure kakansa ne tsayawa ta umarnin fitar shirin yana fita ta hannun nura shirin nema shi ka kalle shi sunan shirin ture ka gatsiya ƴaƴan makwasa sun shiga uku wallahi sai dai ku killace ƴaƴanku duk mai ƙaya killace ɗansa duk mai ƙaya killace iyalinsa sai an maimaita abin da aka maimaita na killace a bikin sallan mawo ana bikin sallan na kasassu a jihar Maradi sai na je project ture ka gatsiya
ki nuna mana inda yarinyar nan take? Ba magana ake miki ba? Nuna mana inda take tsira da rayuwarki. In kuma ba haka ba, za mu kashe ki kuma za mu ɗauko ta mu kashe ta a gaban ki, ke ma mu kashe ki. Ba ma ta in da mutum. Duk wanda bai faɗa mana gaskiya ba in za mu kashe shi. Ba magana muke miki ba? Ki magana mana. Allah. Taimake ta, ita girma za ta taimake ta. Kyauta ne daga Allah. Sunanta Khadija. Khadija. Ga wannan ka bata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi ka san dokar garin nan yadda ita ko ka asirin ka kar ka dawo mana musu a ji a yadda ta kafin ne ka sa ka haɗa musu ba rike idan aka ci aka za a yi tsiri kashe take isso é Vale. Calma. Mano, yau ka tabbatar da kai aboki ta kasi. Wallahi ba da wata magana da zai maka ko wata kalma sai dai ce na gode Allah ko ya saka da wallahi kai aboki rufin asiri. Halin kusa inda ta faɗa amma ba zan fasa da na fara abin
anya malamin ta ɗauke ni ne ba kamar ka daɗa kanka kuka bane a ciki. Mali, bari an gaba. Wallahi ba na wannan abu da zai iya zuwa ya same ni inda aka yi yari. Alƙawarin ya ɗauka a cikin zuciyata. Sarki, kan yarinyar nan ta abu ko kuka ba ta yi. Wannan zai ƙara tabbatar maka da tabbas DJ ya ce da Allah ba a taɓa ido a gaba. Sabi ita kuma na tabbatar da cewa akwai wani lamari babba a tattare da ita. Da za ki fahimce ni, da za ki tabbatar da kanki cewa wannan jaririyar kaddara ce ta kawo ta. Kaddara? Ya bata faɗo a hannun kowa ba sai ta faɗo a hannunka. To kai koyi da kaddaran ka fitar da ita ka je ka yi ta aure. Me yasa ba za ki karɓe ta ba? Karɓe ta? Akan me? Shegiya ce fa. Ba ta da uba. Da za a haife ta a jefar da ita akan layi ka ɗauko ta ka kama ita gidana. Da sake ba zai taɓa yiwuwa ba zan rayu da shegiya a gidan nan. Me yasa ba za ki karɓe ta? Ba maganan amsa ba ne. Magana ne na kai ma ba za ka rayu da ita ba bare ni. Me yasa ba za ki rayu da ita? Saboda shegiya ne ba ta da uba. Ta ya za a haifa shegiya a kama ita cikin gidan nan a ce in rayu da ita ba zai yiwu ba. Ba shegiya ba ce gaba. Tana da mahaifiya. Aha, kana nufin ka san mahaifiyanta ma kenan. Ka san mahaifiyanta kenan? Faɗa mini. Ka san mahaifiyanta? Ramatu, kada ki kai ni inda ban je gurin ba. Amma ki sani yarinyar nan ba shegiya ba ce. To kuma yaya ne ni dai ba zan rayu da ita a cikin gidan nan ba. Kaga abin da zan rayu da shi a cikin gidan nan abin iko na kenan. Na yi miki alƙawari ba za ki taɓa wulakanta a rayuwar nan ba. Ko da ku alƙawari da miki yana nufin sadaukarwa zai. Yawwa! Assalamu alaikum. Ni kuma ba san da cewa a daina shigo mai da wannan zancacciya. Ramtu, wai me ke damun ki? Abin da ke damun ka. Ki sani, wannan yarinyar da kike gani ba ita ta so haka a rayuwarta ba. Ki kuma sani cewa haka ta tsinci kanta a rayuwa haka Allah ya yi ta. Duk abin da ya samu bawa muƙaddari ne da rayuwa. Me yasa kike mata irin wannan mummunan alƙala'i? Su iyayen nata suka iskanci suka yadda ita su suka ja mata don haka su za ka zarga ba ni ba. Ni me yasa ban yi tunanin ina haifa na waɗanda jefar da shi ba? Ina so ki san ɗan adam daraja ce da shi. Ki sani idan kika rike yarinyar kamar jihadi kika yi.
alaikum. Salamu alaikum. Barka dai. Yawwa. An tashi lafiya? Me gari ya aiko ni. To. An ji labari ka tsinci jaririya ta tsintuwa don haka me gari ya aiko ni. Wa ya gaya wa me gari? A to labarin ƙauyen nan yana buya ne, ai labarin ƙauyen nan baya buya. Don haka yanzu me gari yana neman ka je da jaririyar. A fada yanzu nan ana neman ka. To zan zo amma zan shiga da Allah in watsa ruwa sai in zo. Ba matsala ka watsa, in ka watsa din dai mai gari yana jira. Kaɗai san abin da suke wato kai nan kare nan in ba karfe mun baki to in ba raini ba menene bako a gurinka al'adar garin ce baka sani ba za ka je ka tafi mana dan shegiya kana ji ba yanzu kai malam Musa in ba batan basira ba roƙon Allah da goge duk abin da ake na al'adar garin nan ka sani to ya aka ka zo ka ɗauko mana bala'i da tun da wannan bala'i raini ne kana sirikin yadda bai yasa kake aure amma da wanda zaka saka masa a cikin garin nan a samu dawa to ai ga irin ta nan wuri a ce sirikin mai gari ya dauko shege ya kawo ko kunye ba da nan Allah ya gafarta ba haka abin da ke ita wannan jaririyar labarinta da bambanci da irin abubuwan da suke faruwa a cikin garin kuna ji wato ita ne mahaifiyarta a kai aka kashe ta in fashe shi ne yadda yarinyar ta zo a gari ka ji wani abu Allah ya bada wakara yanzu ai ka gani da ya bace da an sace ba abu ɗaya bane da hanyar ce na fahimci kai Musa ba mu ga mutum hukunci sai an zartas sanin kanka ne mu ba za mu zauna da ɗan shege ko ɗan shegiya wannan duk wanda ya kawo mana a ɗan shege ko ɗan shegiya a wannan gari namu ina tabbatar maka cikin wannan hukuncin tun da ka ce ga ta yadda ta zo hukuncin guda biyu ne hukunci na farko za a karɓe ta larura ta biyo da ita ta ratso ta garinmu to za a karɓe ta aje a jefa ta ruwa kogi ya tafi da ita wannan shi ne hukunci ka kuma sani ba baka sani idan kuma ko kuma hukunci na biyu ka tabbatar da cewar an anshi dukkanin wani abu da kake takama da shi gonakin ka ne gidan ka ne za ka koma kai ka faro daga bakin bawa a wannan saboda haka sai ka zama kai yanzu in ban da rashin hankali yarinya kana auren yar wajen yin labai da tsohon ciki ta kusa haihuwa da abin da zaka saka mata kenan wato ta haɗi ma zuciya ta mutu kenan da abin da yake shi amsa mana wanne ka zaba Okay. Don Allah ku bamu tare da shi. Duk abin da ake bukata da guri na karbe a karba. Ba alfarma ɗaya nake nema. Don Allah a bar min gonan guda ɗaya da gida na guda ɗaya. Don Allah. kali alifin naru wa kali jannati kai ko kana da hankali karbi yan nan aje ya shiru waka ne da karbe ta aje fa ta koki bashi kana magana kana ka da duka hannunka kana jin tausayin ka idan ka san mu ya asali wai tausayin ta kake ji aje to me asalin ta daga ina waye ubanta a nemi buku wata ma baka sani ba algarara a saka ta ciki a daure a jefa an gama ne a jefa a misalin koko a kyani a jefa ta tafi a ruwa ai me kadan ma da zai ci zauna a garin ba masu a jefa ka tafi tashi kan kai tashi da mutum kai ne magana Ban kai kai na sake idan ka sake mana haka alquran kai ma abin da zamu yi fada ban kai don Allah don Allah a da yarinyar na yadda ko me ake bukata da guri na zan sannan na yadda in rasa
wani abu muhimmi a gare ni a rayuwata, amma dan Allah a dawo da yarinya. Dan Allah ka yadda na yadda. kan ka dauko ka ci za a cire ka yadda. Na yadda. Baba Musa Kai. Wallahi na yadda. Maza ka bi su bakin kogi ka ce a dawo da yarinya. a dawo da ita insha Allah. Kai sauri dan Allah. Dan Allah. Ya gama kaji. Duk wani wanda ya mana ba fa za mu fasha. Kai sai kuma kwaji zaɓen har nan min a fitinan Baya ce ta haihu. babu komai shashashen ne wai wai ya kuma fasa ba shi ta Jafa'i ba. to zaura kuma kai kuma mu ji me ka shirya yi saboda ai ba za mu bashi me za ka sadaukar Zan iya sadaukar da hannuna. ko da ko ka a'a hannun Ba sadaukar da hannuna. ba fa nan dan dungulmi ba ka yadda a fulle wuyan kullum Wato a cire. Ka san abin da kake faɗa kuwa kanka ɗaya? Na yadda. hankalin mai saran ka ba ya koma ka manta ne kai ne sarkin noma a garin nan amma ka yadda a fulle maka hannunka duk da kana sarkin noma ka yadda Saboda wannan tsintattan majan da ka je ka kawo? ka yadda bai ya amsa ka yadda Wallahi na yadda. In dai hakan zai sa ni cika alƙawarin da na ɗauka wa mahaifiyar yarinyar nan. Wallahi na yadda. shi alƙawarin ba da ruwa dauka ba shi da wata mata ce Wannan tabbatar taka ta cika. Kai da bishi. to ka sani Ka cika tabbata ce. ka sani duk da ka ɗauki wannan ka yadda za mu sa hauni a fulle wuyan amma kuma wannan ya duk da ka ɗauki har yanzu mace zama cikakkiyar wannan gari namu Da za a kalle ta da wani mutunci. sauran wasu abubuwa da sauran duk wata ƴa ta ƴar garin nan za ta amfana wallahi wannan ba za ni yadda ta amfana irin wannan ba ƙarya ne za a haifi sauran ƴaƴa da aure cikin mu ba sannan wata ba ni can Ka yi daidai. ka je ka jaji kotu da kuma ka ci wa a duk abin da aka yi a gari ba za a ganta da mutunci ba bata isa kuma kar ka sake daidai da wani abu ka saka baki ka Wane mutum nan? wasu yantattu na garin nan suna wani abu ta saka baki ba da ran da na ta yi faɗa da wata yantacciya in ta gida mata ce za ta yi karambani Kashi ta ya bushe. wayo haka da shi ko wani abu ya zo mana na amfana ana amfanan matan gari suna amfana ka zo ka ce ita ma waya ta yi girma ta aure ita ma gasa wallahi Sai dai a aikin gayya wannan za ta riga kowa zuwa. yawa shi na kuna kai kai za ka Na yadda wallahi. Sai dai a wajen aikin gayya kawai. Na yadda. Riga kowa zuwa. kai shamaki ka tafi da ma Musa Su hauni zai kuma. a je a samu hauni Godiya yake nan. yau din nan ba sai gobe ba Godiya yake nan. Godiya yake. a tafi da shi shi ya san inda zai da yar ko a tafi da can jini ya fantsalo mata ido ko kuma ya kai ta can inda ya san zai kai ta ya sani wannan shine hukunci da nan kira shi Assalamu alaikum. Malam, dama da gaske ne? Dama da gaske ne? To ba Shiga uku. da tashi ne kin gani. Kin da kin karɓi yarinyar na a hannun ki. Ka ga wannan abin bai faru da ni ba yi.
yanzu malam saboda wannan tsintacciyar yarinyar ta je ka dan sadaukar da rayuwanka akan wannan tsintacciyar yarinyar malam. Sai in ba da dukiya ta kwaran sadaukar da hannuna, kuma na yi ne saboda ke da abin da ke cikin keke. Wajo Allah. Malam kar ka tsaya ka malam, ba domin mu kai ba, domin wannan tsintacciyar yarinyar ce. Wallahi wannan yarinyar ta zama bala'i a rayuwar mu. Sai ya wuce. Yanzu ya rage na idan za ki reni yarinyar nan. Idan ba za ki iya renanta ba, ni zan iya renanta. Iyo. Ina za ki? Malam, dole sai na je na ji ba'acin dalilin birkita rayuwarsa akan wannan tsintacciyar yarinyar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da kike so ki sani game da wannan yarinya? Duk wanda yake tare da ita yana tare da alkhairi, kuma wanda ya rabu da ita ma yana tare da alkhairi. Kin fuskance ni? Za ki iya, kuma amma hukunci yana gari. Amma dai na tabbatar miki da cewa wanda yake tare da ita yana tare da alkhairi, musamman in kika rike ta za su samu karuwa kuma za su zama alkhairi nan gaba. Yanzu ke da zuwa sinani. Hukunci yana guri, kuma mu abin da Somodo ya gaya mana kenan, kuma Somodo baya karya. Alaikum salam. Allah ya sa kin canza ra'ayinki ne. Allah ya sa kin fahimci cewar riƙe bawa da daraja da hannu biyu akwai falala a gurin Allah. Malam, zan riƙe yarinyar nan ne saboda kai, saboda firkice wanda na ga kayi. Alƙawari da na yi na cewa zan riƙe wannan yarinyar shine kaɗai yake yawo a cikin zuciyata, shi ya sa ni aikata wannan, ba wai wani abu ba. Malam, amma fa da sharaɗi guda ɗaya. Idan kai alƙawari za ka ɗauka, shi kenan. Za ka samu gurin zama a gidan nan. Ina jin ki. Alƙawarin shi ne, ka yi min alƙawarin ba za ka sa mana ido tsakanin ni da ita ba. Kuma haka ba za ka sa ido a kan duk wani tsawa da tsawatar wanda zan yi mata ba. Idan ka ɗauka, za ta samu gurin zama. Habara mutu. Zan hana ki tarbiyya ne, Hamata. Hamata zan hana ki tarbiyya ne? Na ji faɗa maka ne saboda na san hakan, saboda na ga tun yanzu tun da aka yi ko nisa ba, ka fara fifita ta a kaina, ba zai tsata a cikin cikin naku. Wai ni in har za ki riƙe yarinyar nan tsakani da Allah, ki tuna cewar baiwar Allah ce, ki tuna cewar kuma wani naki zai iya faɗawa irin yanayin da yarinyar nan take ciki. A'a malam, kawai zan yin aika ta a ciki na in jefar da ita. Kai ma ka san wannan ba zai yi ba, dai na kwatantowa da haka malam. Ai mu yar sunna, ya za ka haɗa sunna da shegiya da bambanci ta. Malam daina wannan magana, gaskiya ka daina wannan magana malam.
illallah inna lillahi wa inna malam bari ki dan je in kwanta ki zo in dafa maka magani in dafa hannu na biya ta wurin baba makeri ai zai zo shi ma akwai abubuwan da ya min akwai kuma abin da zai kawo ya saka ya ce hannun ba zai daɗe ba zai warke wayo Ni fa na karɓe ki ba domin ina kaunar ki bane. Na karɓe ki domin ba kya cikin raina. Domin alkhairin ki ne kawai yasa na karɓe ki. Amma ko za ki ɗanɗana azaba irin wannan hukuncin da kika sa aka yanke mana mai tsanani? Za ki ɗanɗana azaba a cikin gidan nan abin da zan haifa shi ko ita su ta daɗi a gidan nan baki ba. Baki da tausayi kina ganin jaririya tana kuka amma ba za ki irin rashin ta ba. Wannan wani irin rashin imani ne? Tun yanzu ka fara sa mana ido? Ka fara shiga tsakanina da ita? To ina ga ta girma? Ina ga ta girma? Irin kuka ne na yara. Ko na ɗauke ta ba daina za ta yi ba. Sen ya wuri Malam Musa, yi maza je ka samu sassaƙe ka kawo min. Ki sauri. Baba! Malam Musa, albishirinka ta haihu. Alhamdulillah. Shikenan ma magani ya huta. Me aka samu? Mace. Mace? Mace. Allah na gode ma. Allah na gode ma. Allah wannan baiwa da kai min. Allah na gode maka. An samu DJ. Yanzu kuma ga Saratu. Wayyo? Wayyo? A ina muka tsaya? Baba mun tsaya ne akan addu'o'i. Yawwa. Wancan da muka yi wata addu'a ce muka fara? Mun tsaya ne akan addu'a ta shi da kake. Wace nace da ke karanta mu ji? Alhamdulillah allazi ahayana ba da ma amatana wa ilayhin nusur. Alhamdulillah. Wance ce ta cin abinci? Bismillah. Yawwa. Idan kuma aka gama cin abinci fa? Alhamdulillah. Yawwa. To yanzu sai mu ƙara da ya kina. Dama jira kike miki magana? Kin ce fara taɓara kaɗai? Sai ba za ki zo a karatu da ke ba? A abba gidan ƙawayen na zan je ina da biki. Gidan ƙawayen ki za ki je? Ta ubanki. Ni kike biya kina da biki? Sada lafiya. Sai kuma ki je ana kiran ta a gidan lafiyanki. Zara ne ce. Gidan mu gonwa kika je. Ba na ce gidan da kike karatun ki akan aiki na ba. Mama, waye mamanki? Kar ki ƙara kira na da wannan sunan. Ban yi kama da mamanki ba. Ba ni da wacce zan yi kira a duniya da suna mama. Ba ni da wanda na tsana da kira ni da suna mama da ita ce. Ni ce ba mama na bane. Ko za ki min aikin da na saki?
DJ? Na'am. Sai samun guri. Ina kiran ki ne kin shige kin je kina wani zuwa min sumusumu. Ke DJ wai yaushe zaki bar taurin kai ne? Yaushe ne zaki dawo jin mun magana DJ? Ba kya jin magana ko? In na ƙara kiran ki baki amsa kin zo min da gudu-gudu ba. Zaki gane. Zaki wuce ki je ki mun wanke-wanke in kin gama wanke-wanke kina ji ko ba kya ji? In kin gama wanke-wanken nan ki dora mana sanwa. Ki zo ki daunuka ki kai kuma sora ki tsaya da wannan dan iskan saurayin naki. Nurin din yake ne ko mene? Ki tsaya da shi idan na zo na same ku da ke da shi za ku gane za ku ci ubanku. Kin ji ko? Ta. Sannan ku ko? Yala. Ke. Gani kike? Da ke nake mu aiko karya nace kin san da ke nake ko? Gani. Ba ki ga kawayena bane ba za ki gaishe su ba? Sannan ku. Ki je ku kawo musu ruwan sha yanzu ko ba ku sha ba? Amma zai hana ai dole mu sha. Musamman ma na ni ta fi kowa jin kishin ruwa ki maza ki tashi ki je ki kawo min ruwa. To ai har zama maza. Ba zan ma sha ba sai da ke hannu. Ai ki sha. Ina sha. Tare, sake bi. Ki kwani tana warin miyan kuka ba. Miyan kuka kaɗai za ki ce banda abubuwan da kike ciki. Ke don baki da hankali za ki je ki ibo ƙawaye na wannan ruwan daga ina kika ibo. Ki tashi ki je ki sake ibo musu wani ruwa yanzu nan ki kama. Tashi ki je ki sake ebo musu ruwa yanzu nan tun kafin ranki ya ƙare. Ba za ki tashi ba ne? Ba za ki tashi ba ana miki magana? Me, an yi ko ta da ruwan nan ma ba zan iya sha ba. Ni amma zan yi wallahi kina kokari da wannan. Ya za ku tafi kuma? Kin ga irin abin da kika ja min ko? Kin gani ina da irin ki ko? To wallahi bari ki jin gaya miki kika sake min irin haka. Sai na maganin ki. Ba wuya kawai. Zan iya jure komai, zan iya kuma karɓan komai, saboda a haka na zo. Ba ni da wani gata daga Allah sai baba. Zan ɗauka. Allah! Hey, lalle kam ƴaƴata kina da kyau fa.
Kin sani kuwa? Kin ga wani ɗinki da wani ɗan sun wani iri ne. Sun saka kaya sun yi kyau an yafa da sun sha ƙunshi. Har da wani abu shi farcen hannu. Allah. Ya yake kuma a can ina ake sawa? Dai abin da za ki ganshi a hannun amma ni ba. In na je birni kin ga fitar da zan yi shigo da su ƙauyen nan. To ke ake kwantar da hankalin ki da mai ɗan birnin suka cinci. Ba su fi ki da komai da kin ganki ne? Hakifan nan zan je amma izo ina yanga a don da ina zo da kallon duk kallo na za su dinga yi. Allah. Wallahi. Allah ya kawai ki bari umma. Ina dawowa garin nan kina ne musu abin kallo. Sosai ma kuwa insha Allah abin ni ko za ki kamar kin je kin gama. Ina so ki birni ya rai. Ki je ta. Salita. Birni? Kamar kin je kin gama wallahi. Ya Allah za mu je birni. Har mota ce na zo da ita garin. Allah. Allah amin, Allah amin. Yaushe ko ran da zan ganki da mota wannan irin farin ciki da zan ji haka. Kun ga dandali ya kamata mu je ko kogi? Kogi za a je. Za mu je insha Allah. Ku bari za mu je amma sai ranar Juma'a. A za a je amma sai ranar Juma'a. To kai ma ja ba ai haka kake. Ranan da muka je ai kasa komai. Ko ba haka aka yi ba. Za a je, za mu ba su mamaki. Wannan sin tacce ta zo ta wuce. Wai ta wannan yarinyar sai ta waye ne. Haka za ka kare ai. Kar ku damu za ta kwashe shi. Ina da dai fakin jinin ta mai yawa. Tumina. Ya garin. Kwashe shi. Yar hau. Yanzu ke saboda ba ki da hankali za ki kai tattara ba ki da hankali ne. Ku bashi sai ta kwashe shi. Ku bashi sai ta kwashe shi. Ya isa na ci. Kai kuma su ba karan miya. Sai kin faki kin karatun Ga malam mun ko ɗan garin nan ne. Wallahi idan ka je mata kai ma a haka za ka kare. Ka ga mana soyayya. Tsintacciya ce ita ba uwa ba ita ba uba ba. Ka ga mana soyayya. Ki haƙuri. Ba ɓarin gari. A kwashe duka. Haƙurin dai da na baki. Shi zaki. Domin wannan tashin hankalin da ke ciki. Ba za ki kubuta daga tsoron da kike ba. Me ya faru? Ba da ke nake magana ba? Da ke nake magana fa? Ina nikan yake? Kar tsautsayi ya saki ta min kin zubar da nikan. Allah ya wallahi ne ya faru. Shi tuntuɓan bai san fani da tausayi bane musamman aka min barna mara kan gado? Yau za ki ci ubanki jikinki zai gaya miki. Salamu alaikum. Wanda ke faruwa ne ina ta sallama Ki bari kawai yar uwa. Bakin cikin wannan tsintacciyar yarinyar ba zai bar ni in yi murnan zuwan ki ba. To me ya faru haka? Ki bari kawai yar uwa. Wai ki duba yarinyar nan? Nukan da zamu ci tuwo ne da shi wai ta je ta zubar sai tana kira min wani tuntube ta ji? Kin san tsintacciyar mage. Tuntube. Tuntube wai.
ki zufa to ai tana sane mana ba ta samu samun guri bane tun malam shi za take mana wannan abu uwa ta ba kai wannan aiki ki bari kawai yar uwa bari kawai za ta ci ubanta za ta ci ubanta za ta gane kika yi kunya wallahi tana sane ta yi tana sane mana tana sane kin ga yarinyar nan abin da take a gidan nan kuma duk malam na gaya miki shi ya daure mata gindi duk malam shi ya bari take yin wannan abu za ta ci ubanta ni ko ne da Allah ko ina da ganin alamu da ganin da kamar dai mutumin ko ne gaskiya ni ba ku ai ne sai sun ba ya ne wallahi idan ku ba gane ba ko abu ko ki to ni suna na mugaji ikon suna ne ko kuma wani abinci ne nura ne fa abokinka wanda kuka fito kuna kuruciya dan gidan Allah sai da suka kuma da zama nura tumbule ga tumbuli ne ba ke ne ka hige tun baki da ta tsaya da wannan kai ka wannan mutum ne gaskiya ne mai wata canza in kun ga wallahi ba zan taɓa gani kan ba zan taɓa manta da kai ina ganin ka na gani da sarki kasan na zo ne kan gari saboda gani ka kira kirma juna akan Allah ya sai Allah da dai mun samu labarin Allah ya sanya mai kabari ya sa da ruwa da ayyuka da kana da shashin suna kan nan wani to Allah ya sa dubbule ne kaga abin da nake so ka dala ina ne gidan malam ai ya zama da kai ne bari mu kai shi ke lawali kai dai kana da wannan shashin suna ka zo mu dubbule ne sun ce ni ne na shida ne ko na takwas ne ko na nawa ne me yasa ne ki waye ta ba da na ga yarinyar nan ta muku me yasa kuka dawwama cikin cin zalin yarinyar nan ko kun manta da cewar Allah baya yafe duk wani abu da aka yi wa wani dan adam laifi dan adam yana da daraja to wai ya zai a ce yarinya ba ta ganin mutuncin mutane sannan mutane su ga mutuncin ta mutuncin wata taba a cikin ku wai ni kake tambaya to ka je ka tambaye ta tuna ita ce yar taka mana a'a yar uwa shi ta ya za a yi tsuntacciya ka ga kiwo mutane shi da Allah kiwo mutane shi da Allah kenan ni ne muguwa ka kawo ta ma ina rike da ita ka kira ni muguwa lallai ma ka ki zama da dinka ya fa za a yi a ce yarinya ba za ta dina mu ba duk abin da ta ga dama shi kake a gidan nan ni na ga yana Oya jobilo, má lọ jobilo ṣo, ọmọ ẹ̀rí níbí o, má lọ ṣe bí ọ̀gọ̀rọ̀ o, àwọn ọmọ ti ká bọ̀dí o. Kyan ma ai yana da fasalansa. Irin wannan kallo haka kamar Allah isa. Ba za mu sake haɗuwa ba. Abin ne sai ana gyagijewa, ana sara shekaru. Wallahi ta ba sai na ga kin koma kamar yar shekara 20. Daga faɗin gaskiya sai ki ya zama tsari. Dan mutum mai juya halin ɗaukar jinsin al'ada kamar gudu kullum cin ayaba me amina ya ina son wannan ke na da wahala ka ba goggo ka bar shi wallahi Allah ko to ba komai nagode
bai ba zumunci. Sun shirya shiri cikin yanayin shirin damfara don ka zama ka dina fa suwa ne. Kun fi karfin hukuma ne? Ba ko ban ma warkiya ne babu abin da ya dame ni. ita fitina a kwance take duk mai tayar da ita Allah ya tsine masa. Wanzartuwar dabarun shirin yana da rami suna kai a maka ture ka gatsiya. Sai ka rika wani magana won. Sai na yi miki won. Ture ka gatsiya daga kamfanin AUK Entertainment. A daidaita sau. Karkare na a daidaita sau akwai wanda suka je makama da a daidaita sau. Kai da sai ka tafi can kai ka je ka kare a mami. Ture ka gatsiya. So idan ya sarka masoya a ko da yaushe ba sa so su yi rabewa. Jigo na rayuwa shi ne so. A zuciya ake gane so. Kowa a rayuwarsa yana so. Tuni na riga da na shiga shaugin so. Jirgin so na hawa na lulawa. Ture ka gatsiya. Kakana fa na ba naira 20,000 na zance a kawo min. Kuma ta ce ba a ga kuɗin auren nan gidan ba an wata aure. Aure na Allah wanda Allah ya ga dama da shi ake yi. Dole mu taba ganin wahalhalun duniya ya dame mu. Dole mu ga azabar bakin cikin alkali, bacin ran ma'aikata. Dole mu ta ganin azabar wahalar mai ba amana. Sun zo da salo, sun zo da siga cikin yanayin bukata. Mashirin awwal uba kwakwatawa. Dama wannan tsohon da ya kawo kuɗin aure kakansa ne? Tsayawa ta kuma umarnin fitar shirin yana fita ta hannun nuna shirin nema shi ka kalle shi. Sunan shirin Ture ka gatsiya. ƴaƴan makwabta sun shiga uku, wallahi sai dai ku killace ƴaƴanku. Duk mai ƙaya killace ɗansa, duk mai ƙaya killace iyalinsa. Sai an maimaita abin da aka maimaita 1998 a bikin sallan mawo ana bikin sallan nakasassu a jihar Maradi. Sai na je Farojin. Ture ka gatsiya. Gabe kofa so nake yin nan kowa ya san an yi sabon direba a gidan nan. Ban Allah yi da wajewa ɗan uwa. Ina ki ina wanda ta wurgu. Sarki ya ce duk wanda ya haɗu da shi rike shi a haka rami gaba dubu a zura shi a ciki. In ɗan sanda ne kuma commissioner of police ya ce duk ɗan sandan ne ya haɗu da shi da bindiga a hannunsa. Kada kyale shi sai harsashinsa ya ƙare. Ta da kansa. Da Allah fita ka bani waje. Oh yes, auntie, we'll come to that. Ina shi da dam kayan ciki sane suke shabar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu da ce ba za ka ya mutu. Gudu fa bullar ruwa gidan nan. To dan Allah tun kafin a samu matsala ku kokari ku sallami kan. Tiririn tukunya shi bai dafa ba ya kuma kashe wutar tukunyar. Yana da samun tagomashi da goyon baya daga manyan gidan. Ko bayan raina kar ka bari Hudu ya bar gidan nan. Bayan dasa wakafi a kashin farko, shirin ya ci gaba da suna kamar haka dan yau a birni. Da na fita ne sai aka samu tsautsayi sai mai ya kare a mota sai na zaci matsala kuɗi ce sai na zuba na 1,000 da na tafi bai karasa da ni ba sai kuma karewa sai na nazari akan 1,000 nan maimakon kuma zuba man 1,000 bai karasa da ni ba ko ya karasa da ni ya kida da ni sai na biya masu turi suka turo da 1,000 na dawo saboda kar a yi bata 10 ɗaya bata gyaru ba. Dan yau a birni an bata komar neman sa ya arci ta kari ya addabi birni ya addabi kauye. Wane ne shi? Gaskiya Hudu nake so wanda ake kira dan yau a garin nan. Dan yau mu shekaran da shi ta haife mu ko yayin bare wata ne mu. Dan yau a birni. To ya sunana? Sunanka Hudu. Bibiya ta take kenan. Wallahi ba zai yi ba. Ni kuma ba wanda za ya sauyan suna da an zo yankin fulawa sai dai ni ɗaya ni kuma ɗan yau direba ne sunana na gama ƙauye da sharri na zo birni. Ce ƙaryar mai da martani ta ci ƙarya dama aikin gara ku ce min sanya ni ke faɗin cikin gida har baya dole da ni za a tahi komai ɗauri. Tun ta kawai na tafi a mota na ganta a ciki a baya ta gahura mun mari na bude ido na juyo na ganta kawai na ji garin ya koma kure sai ta zai koma ja sai na ji shiru da ina fara ganin kayi wa tsibi da Allah ina zan Dan yau a birni. Yadda nake ran kanjau din nan me za a jingina da ni a yi? wani kafin da ka fassara masa yaji. Ni
ke wanke fulawa har ta yi rasa tilas sai an bide ni ko na yi nisa dan ka ji kowa a bar shi kan aikinsa nan barin sai da ni ka bar cika kuri ni kuma ni ne direba sai na taso nike juya ta ko ina so ko alhaji baya ja da ni ko ya so ko indan ne ham sanya tsohuwa sauri wannan Allah tuba me za ta yi muni ko da zai baci ai ko wata na daga na ce da uwarta ya hakuri ba dinga shafa zuciya ruwa dan yau a birni ya samu nasarar shiga birni ya ci gaba da dasa ta'asarsa da karya tsari da ka'ida bisa dokar gidan dan Allah ka duba Allah ka duba Allah akwai waka tangaya a rediyon mu a ba tangaya dan Allah ka duba Allah kawai ka duba Allah ka duba amma dai akwai a tayaro AUK Entertainment kamfani mai nasarar fitar muku da shirin fina-finan barkwanci a kashin farko ya wallafa muku wannan shiri mai suna dan yau a birni mashiryin shirin shiryawar awwal uba kwakwatawa tsatsefewa da fitar shirin Ahmad A Dorai ba da umarnin shirin Nura Sharif dan yau a birni so ka zamto zakaran